Assalamu alaikum warahmatullah, masu bin mu a wannan channel, barka da kasancewa da ku a cikin sabon bidiyo. A cikin wannan bidiyon zan kawo muku wasu abubuwa guda uku da ke cikin dataway waɗanda suna da matuƙar amfani kuma ba kowa ya san su ba, kuma za ka iya amfani da su domin samun kuɗi. Idan ba ku manta ba, a bidiyon da gabata na kawo muku yadda ake register a cikin dataway da kuma yadda ake yin amfani da ita akan harkan data business ko kuma recharge card ko kuma abin da ya kama da haka da dai sauran abubuwa daban-daban da take amfani. To waɗannan abubuwan za mu yi bayani ba kamar waɗancan ba ne, kuma su ma za ka yi amfani da su a cikin dataway kana riƙa samun kuɗi online, ko ka yi amfani da su domin yin wani abu wanda zai kasance yana kawo maka kuɗi a kowane lokaci. Sai dai kamin kawo muku wannan bayanan, zan kawo muku yanda za ka yi withdrawal na bonus naka idan ka yi referral a ciki. Idan ba ku manta ba, na gaya muku cewa duka mutum ɗaya idan ka yi referral suna baka 1000, sa'annan kuma su baka 1 gig kyauta duka mutum ɗaya da ka gayyata. To saboda haka a cikin bidiyon zan na muku yadda za ka yi withdrawal na wannan referral bonus, sa'annan daga bisani zan kawo muku waɗannan abubuwa guda uku masu matuƙar muhimmanci da ya kamata mutum ya san da su a cikin dataway. Ko da baka yi amfani da su a yanzu ba, a nan gaba insha Allah za su yi matuƙar amfaninka a lokacin da ka tashi amfani da su. Sai dai kada ka manta, idan wannan shine farko zuwanka a wannan channel, muna roƙon ka daure kai mana subscribe a wannan channel, sa'annan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta ka danna wannan bidiyon alamar like, sa'annan ka yi share zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. To kamar yadda muka ce, abu na farko da zan fara akan shine withdrawal. Saboda haka yanzu kai tsaye zan je in shiga a cikin account ɗina na dataway. Sai dai idan baka register a cikin ta ba, kuma kana so ka register, to ka danna akan link da zai bayyana akan wannan bidiyon, ta inda zai kai ka zuwa bidiyon yadda za ka register a cikin ta, sa'annan da za ka yi amfani da ita domin samun kuɗi online. Saboda haka ne kai tsaye zan je a cikin website na dataway, ta inda zai bani fuska kamar haka. Sai in saka password ɗina da username, in danna akan login. Ina dannawa akan login zai kawo min wannan fuskar, ta inda zai bani wajen da zan saka pin. To abin da za a yi, sai in zo in saka pin wanda zan yi amfani da shi a wajen transaction. Sai in zo in danna akan zuwa dashboard ɗin nan. Ina dannawa zai kawo min wannan sakon, in danna OK. Ina danna OK zai kawo min fuska kamar haka. Idan ka duba a nan farko za ga cewa ga nan ina da kusan 3000 ciki, wanda referral bonus ne. Idan ka duba ƙasa kuma za ka ga wani 1000 na wanda shi ma referral bonus ne. Idan ka duba can sama za ka ga 3000 ga 1000. To da can har 3000 din suna akan wannan 1000 shine na mayar da su a cikin wallet ɗina, ta yadda zan rika amfani da su ina sayan data. To idan ina son ita ma wannan 1000 in mayar da ita a can, sai in danna akan ta, sai in danna akan in zaɓi wallet, sai in zo in saka amount. Misali idan na saka 1000, sai in danna akan submit. Ina dannawa akan submit, bayan ta ƙara processing za ta nuna min sako na cewa ta yi successful. Misali gashi kamar haka. To idan ka duba sai in danna akan OK, kaga gashi nan ya kawo ma cewa ga 3000 ɗin da na mayar a can daga can baya, sa'annan ga 1000. Kaga kenan balance ɗina zai koma 4000 gaba ɗaya. To a yanzu idan na koma can na nuna maka, za ga cewa ainihin balance ɗin da nake da shi yanzu, za ga cewa gashi nan kuɗin ya koma 4000. Yanzu sai in yi refreshing na pagin. Ina yin refreshing, kai tsaye za ga cewa waɗannan kuɗin sun koma 4000. Idan ka duba gashi nan 4000, kuma za ka ga wannan 1000 a yanzu an jaye ta daga nan. To ta haka za ka mayar da referral bonus naka kuma a cikin wallet. Kuma bayan ya koma a cikin wallet, kai tsaye kuma idan ina so, in ka duba anan za ka ga MBIN da suke baka ne 1 gig. To na riga na sanya MBIN, kuma idan ina so zan iya yin withdrawal na waɗannan kuɗaɗen in mayar da su a cikin bank account nawa kai tsaye. Kawai abin da zai, idan ina so withdrawal ɗinsu, sai in danna akan send money. Ina dannawa akan send money kamar haka, kai tsaye za ka ga ya buɗe min fuska kamar haka. Idan ka duba gashi nan, sai in zaɓi bankin da nake so in yi transfer na waɗannan kuɗaɗen. Saboda haka kai tsaye sai in danna akan select bank. Ina dannawa zai kawo min bankuna ga sunan, sai in zaɓi nawa, kamar na zaɓi first bank. Sai saka account number. Ina saka account number nawa, kai tsaye za ka ga ya kawo min sunan da ke kan wannan account number nawa wanda nake so na tura kuɗi. Za ka gane gashi kamar haka. Sai in saka amount. Misali ina saka amount wanda nake so na withdrawal. To kai tsaye za ka ga na zo nan ƙasa na saka narration, kila dan me kake so ka yi wannan withdrawal. Za ka iya saka duk abin da ka ga dama. In this case zan iya saka transportation. Bayan na saka transportation, idan na zo na danna akan proceed, to kai tsaye
waɗannan kuɗin za su yi withdrawal a cikin account nawa. Kasancewar ba withdrawal nake so ba saboda ina amfani da su akan harkokin data, to ba zan danna proceed ba, saboda idan danna proceed kuɗaɗen zai kasance na withdrawal ɗinsu. To a takaice yadda za ka yi withdrawal kenan a cikin wannan application ko in ce a cikin wannan website na dataway. Yanzu zan nuna maka abubuwa guda uku a cikin dataway, ko in ce sirruka guda uku da ba kowa yake magana akan su ba a cikin dataway. Abu na farko za mu yi magana akan shi shine POS. A cikin dataway za ka yi applying na zama POS, ma'ana dai kamar yadda ka san ana karɓo ko ana kasancewa POS agent a sauran bankuna. Saboda haka abin da za ka yi shine sai ka shiga a cikin account ɗinka na dataway. Kana shiga a cikin account naka zai baka fuska kamar haka, sai ka danna akan quick menu. Idan ka danna akan quick menu ka jawo ka zaga inda ka danna akan apply for POS ko kuma official agent. To abin da za ka yi shine sai ka zo ka danna akan wannan apply for POS ko kuma official agent. To kana dannawa kai tsaye fuskar zai kawo ma kenan. Abin da za ka yi shine sai ka saka sunan business ɗin da za ka yi, ka saka address, ka saka city, ka saka state, BBN, national ID card number, sa'annan sai ka zaɓi ID file da kuma utility file. Kana zaɓar wannan, abin da za ka yi shine sai ka danna akan apply. To kana dannawa akan apply kai tsaye za ka ga kai apply na wannan POS. Za ka ga irin dai yanda abubuwan da za su buƙata daga gare ka, sai a kasance agent ɗinsu na wannan post ko in ce POS ko kuma official agent. Abu na biyu wanda ke da matuƙar muhimmanci a cikin wannan website na dataway shine za ka iya buɗe share a cikin wannan dataway, ta inda duka wata za ka riƙa samun wani percentage daga cikin share ɗin da ka buɗe a cikin wannan website. Ma'ana idan kana da kuɗi ciki aƙalla abin da ya kai kimanin naira 1000, za ka yi buɗe share ta inda duka wata akwai percentage da yake shigowa a cikin account naka. To abin da za ka yi shine sai a koma a cikin quick menu. Bayan ka danna akan quick menu, idan ka duna za ka ga inda aka saka get profit share. To sai ka danna a nan, za ka an nuna cewa ga nan idan ka saka za ka iya samun 3% ko 2% na duka amount ɗin da ka saka kai investing ko kai saka share ɗin shi a cikin wannan website. Aƙalla dai minimum shine ka saka naira 1000. To abin da za ka yi shine sai ka danna akan create saving plan, sai ka saka ma saving ɗinka sunan da kake son ka saka mishi. In this case zan saka mishi suna wannan my plan, ko kuma ma ina jin kawai zan saka mishi suna misali bari mu ce 2022 plan. Idan saka mishi suna 2022 data plan, to kai tsaye sai in zanna wata nawa nake so na zaɓa. In this case zan zaɓi wata 2. Idan na zaɓi wata 2 2 months kenan, da danna akan 2 months za ka ga ƙasa gashi na an ce in saka amount. To idan na saka amount misali zan saka naira 1000. Idan na saka naira 1000 kamar haka, a ƙasa za ka ga ko nawa zan samu a ƙarshen wannan wata 2. Gwargwadon kuɗin da ka saka gwargwadon percentage ɗin da kake samu a cikin wannan website. To ta yadda za ka samu share a cikin dataway kenan. Hanyar da suke bi suna baka wannan profit ɗin idan ka saka share a cikin website ɗinsu shine kasancewar koyaushe ana transaction a cikin website ɗin, ana sayin data, ana sayarwa, su kuma tana suna samun riba. Saboda haka idan sun yi amfani da kuɗinka kai ma shine za su riƙa ware maka percentage suna saka maka a cikin account naka na dataway wanda za ka iya withdrawal. Babban muhimmin abu na gaba wanda shine na uku da nake so in gaya maka a cikin wannan bidiyo shine kai ma za ka iya ƙirƙirar website ta data kamar dai yadda dataway take. Wannan is very important, domin kuma mafi yawan website na data ba sa baka damar yin wannan, amma a cikin dataway za ka yi amfani da API, RESTful API domin gina naka website na data, ta inda kai ma za ka riƙa yin data business da wannan website naka. Idan na ce API, duka wanda yake programmer ya san menene API. Idan ma baka sani ba za ka iya searching ɗin shi. To abinda za ka yi shine sai ka zo ka duba, idan ka danna akan menu za ka ga yadda aka saka API setting. Idan ka danna akan API setting, nan za ka ga documentation da API access key, wanda za ka yi amfani da waɗannan keys ɗin
ka je a cikin website ka yi implementing nashi, sai ka gina website taka ta dataway. Idan ka duba wannan dataway ba ta hanyar data kawai suke samun kuɗi ba, idan ka duba har da talla suke ɗorawa a cikin website nasu. Da haka idan ka duba za ka ga cewa suna samun kuɗi ta gefen data, sa'annan kuma suna samun kuɗi ta hanyar tallar da Google yake ɗorawa a cikin website nasu. Hanyoyi biyu kenan suke samun kuɗi da wannan website. Kai ma za ka iya ƙirƙirar wannan website sa'annan ka saka talla a cikin shi. Dukkan mutane suna shigowa suna transaction a cikin wannan website, kai kuma kana samun kuɗi da ita, sa'annan kana samu daga hanyar datar da suke sayarwa a cikin wannan website. Duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, kada ka manta kai ma wannan bidiyon liking, sa'annan kai subscribing a wannan channel, kai share na wannan bidiyon zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode da kasancewa da ku a cikin wannan tashar ta Hikima Fasaha TV.